Jama'a Assalamu alaikum, sunana Kasim Isa Muhammad daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran duniya. A yau Alhamis 24 ga watan Oktobar shekarar 2024. Kafin nan ga kanin labaran. Shugaba Tinubu ya sallama wasu ministoci a jiya Laraba. Mutanen da fashewar tanka ta kashe a Jigawa sun ƙaru zuwa 181. Majalisar Wakilan Najeriya za ta yi bincike kan katsewar babban layin lantarki. Ga labaran dalla-dalla. A ranar Laraba ne shugaba Tinubu ya sanar da yin garan bawul ga ministoci, makonni kimanin 3 da sanarwar yin sauye-sauyen a gwamnatin tasa. A wata takarda daga fadar shugaban ƙasa, shugaba Tinubu ya sallami ministoci guda 5, inda ya naɗa sabbi guda 7, sannan ya sauya wa mutum 10 ma'aikatu. Bisa ga wannan sanarwa, gwamnatin ta rushe ma'aikatu guda 2, sannan ta ƙirƙiri hukumomi guda 5, inda kuma aka haɗa ma'aikatu guda 3. Ministocin da aka sallama sun hada da Barista Uju Ken Ohanaye, ministar ma'aikatar mata, da Lola Adejon, ministar yawon bude idanu, da Farfesa Tahir Mamman, ministan ilimi, da Abdullahi Muhammad Garzo, karamin ministan gidaje da raya birane, Dr. Bayo Ibrahim, ministan matasa. Sannan shugaban ƙasan ya naɗa wasu ministoci wadda suka hada da Dr. Nantawe, ministan ma'aikatar jinƙai da yaya talauci, Muhammad Megari Dingyadi, ministan kwadago, Bianca Odinaga Odumegu Ojukwu, karamar ministar harkokin waje, Dr. Jumoge Oduwale, ministar ma'aikatar masana'antu da zuba jari, Idi Muktar Maiha, ministan kula da dabbobi, Honorable Yusuf Abdullahi Ata, karamin ministan gidaje da raya birane, da Suwaiba Sa'id Ahmad, ministar ilimi. Gwamnatin jihar Jigawa a arewacin Najeriya ta ce yawan mutanen da suka rasu sakamakon hatsarin tankar mai sun karu zuwa 181. Malam Umar Namadi ne ya bayyana hakan a lokacin da ya gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu, yana mai cewa mutum 80 ne a yanzu ke asibiti, sai dai ya ce adadin zai iya ci gaba da karuwa saboda yanayin jinya. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta kafa kwamitin bincike, sannan shugaban ƙasa ma ya bayar da umarnin yin binciken domin ganin hakan bata sake faruwa ba. A makon da ya gabata ne tankar man ta faɗi a garin Majiya na karamar hukumar Taura, inda mutane suka taru domin kwasar fetur ɗin da take ɗauke da shi kafin wuta ta tashi kuma ta kashe kusan mutum 100 a lokacin. Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci kwamitinta kan harkokin wutar lantarki da ya bincike wa matsalar katsewar tushen wutar lantarki na ƙasa, sannan ya gabatar da rahoto cikin makonni 3. Cikin mako guda wutar lantarki ta katse akalla sau 3 a duk faɗin ƙasar, yayin da ta katse sau 4 a wasu yankuna. Wannan mataki ya biyo bayan ƙudurin gaggawa na ƙasa da Honorable Mansur Mani Sauro ya gabatar a zauren majalisar a ranar Laraba. A cikin ƙudurinsa, Sauro ya nuna matuƙar damuwa kan yawan rushewar tushen lantarkin, wadda ya jefa ƙasa baki ɗaya cikin duhu, ya ƙara tsananta matsalolin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ya jaddada cewa samar da wutar lantarki mai ɗorewa na da matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arziki da ci gaban kowace ƙasa. Ya ƙara da cewa a jimillance sau 8 tushen wutar na ƙasa yake rugucewa a shekarar 2024. Wata babban kotun tarayya a Legas da ke kudancin Najeriya ta yanke wata 'yar ƙasar Canada hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 11. Kotun a ranar Laraba ta ayyana cewa an samu Andriane Munju da laifin shigar da tabar wiwi mai nauyin kilo 35.20 cikin Najeriya. Mai shari'ar kotun Dehinde Dipelu ya ce an ba wa Munju zaɓin ne domin ta amsa laifinta. Sabiu Abdullahi na tafa da labaran wasanni. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR. Kamar yadda muka alƙawarta muku, yau ma dai za mu ci gaba da kawo muku labarin wasanni domin duba yadda ake toyawa a gasar cin kofin zakarin Turai, musamman a wasannin da aka buga a jiya Laraba, inda a wasannin rukuni za mu ga inda kungiyar Atlanta da Celtic suka tashi wato can jaras, babu ƙwallo ɗaya da aka ci a wasan.
yayin da ita ma Brest da Bayer Leverkusen suka tashi kunnen doki, amma dai Atletico Madrid ta sha kashi a hannun Lille, yayin da Barcelona ta wato yabon mamaki ta lallasa Bayern Munich da ci 4-1. Ita kuwa Feyenoord ta lallasa Benfica da ci 3-1, yayin da Man City ta samu Sparta Prague ta mata ci 5-0. Leipzig kuwa ta sha kashi ne a hannun Liverpool, yayin da Dinamo Zagreb ta wato lallasa Salzburg da ci 2-0. Ita kuwa Inter ta yi wa Young Boys ci 1 mai ban haushi. To jama'a kuna iya ci da bidiyo a shafukanmu domin samun cikakkun rahotanninmu a cikin bidiyo da rubutu. Sannan Aisha Umar mai malari za ta kawo muku abubuwan da suka faru a rana mai kamar ta yau. A rana mai kamar ta yau ce a shekarar 2003 ma'aikatan lafiya a faɗin ƙasar nan suka fara wani yunƙuri na yi wa yara kimanin miliyan 15 rigakafin cutar shan inna. A kuma rana mai kamar ta yau ce a shekarar 2020 jami'an tsaro suka kashe 'yan fashi 10 a Calabar da ke jihar Cross River. Kazalika rana mai kamar ta yau ce a shekarar 1857 aka kafa ƙungiyar ƙwallon ƙafa mafi tsufa a duniya, wato Sheffield FC. Ƙarshen rahoton kenan, Sadiqat Aisha Umar mai malari, sashen Hausa na TCR. Kun saurari labaran ne tare da ni Kasim Isa Muhammad daga nan sashen Hausa na TCR. Sai ku ci gaba da kasancewa da mu domin sauraron wasu labaran.